The word save and a phrase save up. Save means when you rescue somebody or something to avoid it lost. Kalma na save yana nufin ka ceci wani abu a yayin da ake rasa shi. Misali, idan yaro ya shiga cikin ruwa yana fito sai ya je inda ya fi ƙarfin shi, mana inda zai nitse. Idan ka ceci wannan yaron to shine ka saving nashi. Ko kuma dalilin da ya sa kenan idan kana kallon ƙwallon ƙafa a yayin da striker ya timo ƙwallo ya zo a zuwa raga, wannan goalkeeper sai ka ga ya ture wannan ƙwallon. Idan ya ture da ka ji commentator wancan mai magana sai ya ce what a save, ma'ana yana irin jin mamaki, kai kaga kariya, ma'ana ya yi ƙoƙarin ture wani ɓarna kar a samu rashi. Idan ka bar wannan yaro ya shiga cikin wannan ruwa ya salwanta, ma'ana an rasa shi kenan. Haka zalika wannan kwallo da aka wurgo shi, idan ka bari ya shiga cikin raga an yi ɓarna, sai ka ture wani ɓarna ka kare, ka rescue na yaro ko kuma ka rescue na team naku kar su yi lost. Wannan shine save. Misalin shi kuma a cikin turanci, you can equally set example as he saved the child from drowning. He saved the child from drowning. Ma'ana ya ceci wannan yaro daga nitsewa a ruwa. We get the point. So the second one, it is a phrase, save up. Save up, it is collecting money slowly. So the word save up means collecting money slowly. Kalma ta save up yana nufin tara kuɗi a hankali. Yau ka ajiye naira 100, gobe ka ajiye 150, jibi ka ajiye 50, gata kana da ajiye kuɗi a hankali. That is what it refers to as save up. Wannan phrase na save up yana nufin tara kuɗi a hankali a hankali. Misali, you can equally set example as she is saving up for her school fees. She is saving up for her school fees. Ma'ana tana tara kuɗi ne domin kuɗin makarantanta. Ko kuma ka ce she is saving up for a car. She is saving up for a car. Tana tara kuɗi ne domin ta sayi mota. Tana tara kuɗi ne domin ta sayi mota. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka amfana, za ka hiti mana like button, kuma idan kana so wani shi ma ya amfana ka taɓa mana share, saboda wani ma ya ga wannan bidiyo ɗin. Idan baka following wannan page sai ka follow